labaran za a ji cewa shugaban kasa Bola Tinubu ya gana da sarkin musulmi tare da shugaban majalisar wakilai a fadar Villa da ke Abuja. Dan majalisar Amurka ya zargi Najeriya da gaza kare Kiristoci ya kuma yi barazanar dakatar da tallafin da Amurka ke baiwa Najeriya. Kotun tarayya ta sanya ranar 20 domin yanke hukunci a shari'ar Nnamdi Kanu. A ƙetare kuwa za a ji cewa an sake samun tashin bama-bamai a Khartoum duk da sanarwar tsagaita wuta da dakarun RSF suka yi. Mai sauraro Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da kai a cikin labaran ƙasa da na ƙetare na yau Juma'a 16 ga watan Jumada Ula shekara ta 1447 bayan hijira tafiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 6 ga watan wato 7 kenan ga watan Nuwamba na shekarar 2025 miladiya. Kanin labaran aka saurara, sai gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Khadija Nasir. Yayin da cece kuce kan zargin kisan gillar da ake cewa ana yi wa Kiristoci a Najeriya ke ci gaba, shugaban kasa Bola Tinubu ya gana da sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku a fadar shugaban kasa da ke Abuja. Sarkin musulmin, wanda shine shugaban majalisar koli ta harkokin addinin musulunci a Najeriya, shine jagoran al'ummar musulmai a kasar. Shugaban kasa ya karbe shi a ofishinsa da ke fadar gwamnati, kuma kakakin majalisar wakilai Tajuddin Abbas da mai bada shawara kan harkokin tsaro na ƙasa Nuhu Bado sun halarci ganawar. Mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin ya yi kira ga shugaban Amurka Donald Trump da ya janye maganganunsa na baya-bayan nan da ke barazanar kai hare-haren soji a nan Najeriya bisa zargin cewa ana yi wa Kiristoci kisan gilla a ƙasar. Sanata Barau ya bayyana kalaman na Trump a matsayin waɗanda ba su dace ba, wanda kuma ba halayyar Amurkawa ba ne. Yana mai shawartar shugaban Amurka da ya bi matakan doka da ƙasa da ƙasa idan da gaske ya damu da lamarin. Ya ce Najeriya ba za ta bari a razanata da irin waɗannan kalamai ba, inda ya jaddada cewa diplomasiya da bin ƙa'idojin doka su ne kawai abin da ya kamata ya jagoranci dangantaka tsakanin ƙasashe. Maganganun Trump dai sun haifar da zazzafan martani a duniya bayan da ya yi barazanar kai farmaki kan 'yan ta'adda a Najeriya bisa zargin cewa ana kisan Kiristoci a ƙasar, wanda hakan ya kawo damuwa kan alaƙar diplomasiya tare da kiraye-kirayen samar da ɗorewar dangantaka. Wani ɗan majalisar dokokin Amurka Riley Moore ya zargi gwamnatin tarayyar Najeriya da rashin bayar da cikakken bayani kan biliyoyin dalolin taimakon soji da ta samu daga Washington. Mu, wanda ke jagorantar kwamitin da shugaban Amurka Donald Trump ya kafa domin binciken zargin kisan Kiristoci a Najeriya, ya bayyana hakan ne a wata tattaunawa a jiya Alhamis. Ya nuna damuwa kan ci gaba da kashe Kiristoci a Najeriya, yana gargadin cewa wannan tashin hankali zai iya jawo mummunar illa idan ba ɗauki mataki cikin gaggawa ba. Dan majalisar ya kuma soki gwamnatin Najeriya bisa abin da ya kira rashin da'a wajen kare Kiristoci, duk da tallafin soji mai yawa da ta samu daga Amurka. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta saka ranar 20 ga watan Nuwamba domin yanke hukunci a shari'ar zargin aikata laifin ta'addanci da ake yi wa jagoran kungiyar IPOB Nnamdi Kanu, wanda ke tsare a hannun jami'an tsaro a yanzu haka. Mai shari'a James Omoto Shone ya bayyana haka yau bayan Kanu ya kasa fara kare kansa duk da kwanaki 6 da kotu ta ware masa domin yin hakan. A zaman da ya gabata, Kanu, wanda ke kare kansa ba tare da lauya ba, ya ce tuhumar da ake yi masa ta saba wa doka domin tana karkashin wani sashe na doka da aka soke. Ya kuma zargi kotun da karya hukuncin da kotun koli ta yanke kan yadda aka dawo da shi daga kasar Kenya. Yana mai bukatar alkalin da ke sauraron shari'ar da ya gaggauta wanke shi daga tuhumar ba tare da bata lokaci ba. Rundunar 'yan sanda reshen birnin tarayya Abuja ta yi ƙarin bayani kan kamawa da tsare Samuel Ojogu, dan uwan fitacciyar jaruman Nollywood Regina Daniels, wadda aka kama a Lagos a makon da ya gabata sannan aka kai shi Abuja. Regina Daniels ta zargi 'yan sanda da goyon bayan mijinta Sanata Ned Nwoko, tana mai cewa dan uwanta ba shi da laifi kan abin da ake tuhumarsa da aikatawa. Sai dai kakakin rundunar 'yan sandan birnin tarayya SP Josephine Ade ta ce Ojogu ya ki amsa gayyatar da aka yi masa sau da dama, abin da ya sa aka kama shi.
Ade ta kara da cewa an mika korafi ga 'yan sanda da ke zargin shi da wasu mutane guda uku da hada baki wajen aikata laifi, yin kutse da kuma yin barazana sai sata da kuma cin zarafin mutane ta kafafen sada zumunta. Kwamishinan 'yan sandan jihar Legas Mr. Olohundare Jimo ya sake tabbatar da cewa suna neman dan gwagwarmayar nan kuma tsohon dan takarar shugaban kasa Omoyele Sowore a Jallo, tare da bada umarnin a kama shi duk inda aka same shi. Yayin da yake magana da manema labarai a yau, kwamishinan ya ce rundunar 'yan sanda ta kara tsaurara matakan tsaro a fadin jihar domin hana maimaituwar tarzomar da ta faru a ranar 8 ga watan Satumba. Ya bayyana matakan da aka dauka a matsayin wani yunkuri na karfafa gwiwar jama'a da tabbatar musu da cewa za su ci gaba da zama lafiya. CPGMO ya ce rundunar ta samu bayanan leƙen asiri kan shirin da Sowore da abokan tafiyar sake na gudanar da zanga-zangar da za ta iya tayar da hankalin jama'a, amma jami'an 'yan sanda suka yi gaggawar tarwatsa shirin kafin a aiwatar da shi. Shi kuwa sabon kwamandan rundunar tsaro ta NSCDC reshen jihar Kano Muhammad Hassan Agalama ya kama aiki a hukumance bayan naɗa shi da babban kwamandan rundunar Farfesa Ahmad Abubakar Audi ya yi. Yayin ganawarsa ta farko da 'yan jarida, kwamanda Agalama ya yi alkawarin ƙara jajircewa wajen tabbatar da zaman lafiya, tsaro da kare rayuka da kuma dukiyoyin jama'a faɗin jihar bisa tanadin rundunar. Kakakin hukumar DSC Ibrahim Idris Abdullahi, wanda ya magana a Hausa, ya jaddada muhimmancin haɗin gwiwa tsakanin hukumomin tsaro, musayar bayanan leƙen asiri da kuma haɗin gwiwar al'umma domin daƙile sabbin barazanar tsaro. Abin da zai fi baiwa muhimmanci nauye-nauye da aka dora wannan hukuma ta bayar da kariya da kuma dakile aniyar ɓata gari, faɗace-faɗacen daba, kwacen waya da sauran laifuffuka dai waɗanda ake aikatawa na sace-sace, haura gidajen mutane, yin abubuwa na masha'a waɗanda suke na laifuffuka ne, to su ma duk za a ba su ainihin muhimmanci. Kwamanda Agalama ya kuma tabbatar da cewa rundunar za ta ci gaba da bin manufarta ta rashin jurewa rashawa da kuma rashin ladabi, tare da yin alkawarin yin aiki cikin kwarewa da mutunta haƙƙin ɗan adam, yayin da ya karbi ragamar ofishin daga tsohon kwamanda Bala Bawa Bodinga, wanda aka mayar da shi shirkwatar rundunar da ke Abuja. Gwamnatin tarayya ta kaddamar da rabon bashin naira miliyan 10 da babu ruwa ƙarƙashin shirin tallafin ma'aikata manyan makarantu. An kirkiro shirin ne domin inganta walwala da karfafa gwiwa da kuma kara zaburar da aiki ga ma'aikata jami'o'i, kwalejojin fasaha da kwalejojin ilimi a fadin kasar nan. A wajen kaddamar da shirin da aka gudanar a jami'ar fasaha ta tarayya da ke Akure, ministan ilimi Tunji Hausa ya ce matakin babbar nasara ce na aiwatar da shirin Renewed Hope da shugaban kasa Bola Tinubu ya bujiro da ita. Alausa ya kara da cewa shirin zai bada bashin marar ruwa har zuwa naira miliyan 10 domin bukatun gida, kiwon lafiya, sufuri da tallafin ƙananan kasuwanci, inda sama da ma'aikata 9,000 suka fara karɓar takardun amincewa da kuma karɓar kudaden su. Ruwan sama na damunar bana ya zama wani abin fargaba da rushewar gine-gine ga al'ummar garin Aujirawa Madaci da ke karamar hukumar Gezawa da kuma al'ummar Yarawa da ke Tokarawa nan jihar Kano. Mazauna yankunan na fama da fargaba tun bayan lalacewar babban titin da ke hada su da sauran unguwanni, baya ga matsalar magudanar ruwa da ba su da inganci, abin da ke janyo ambaliyar ruwa duk lokacin damuna ta sauka, inda ruwa ke shiga cikin gidaje da jefa rayuka cikin hadari. Al'ummar yankunan sun ce suna zaton an manta da su, musamman ganin cewa gwamnatin jihar Kano na ci gaba da gina sabbin tituna a sassa daban-daban na jihar Kano. A rahotonmu na musamman na wannan makon, wakilinmu Victor Christopher ya yi nazari kan halin da yankunan ke ciki da kuma irin matakan da gwamnati ta ɗauka akan matsalolin da suka shafe su. Ga ci gaban rahoton nasa daga bakin Muhammad Fadil Salihu. Hassan Umar, mazaunin Aujarawar Madaci, wanda gidansa yake gefen wannan hanya da ta lalace, na daga cikin mutanen da suka fi fuskantar matsalar da ta zamo annobar muhalli a duk shekara. Kullum idan ruwan sama ya sauka, ruwa mai haɗe da datti yana zuba cikin gidansa yana lalata abinci da kayan amfani.
tare da barin muhallin cikin hatsarin kamuwa da cutuka. Yanzu aka yi ruwan sama idan wannan kamfanin suka sako ruwa na kamfanin ne suke shiga cikin gidanmu. In suka sako ruwansu wani irin gas ne da maiko a jiki. Cututtuka zai dame mu da yaranmu da dukiyoyinmu Allah masani. Ba dan komai ba saboda wannan gurɓacewa hanya da wannan kamfanin suka ja mana domin hatta dabbobi na ma na jikin gidan ta nan wajen ruwan gun ke biwa karkashin gunsu. A yanzu aka yi ruwa Allah idan tare wannan hanya kar ta shigo cikin gidana. A yayin da Umar da iyalansa ke kwashe ruwan dattin da ya cika musu gida, wani mazauni a yankin Ibrahim Garba ya ba da labarin yadda wata mata mai juna biyu ta haifi jaririya gefen hanya bayan babur mai kafa uku da ke dauke da ita zuwa asibiti ya makale saboda ruwan sama mai tsanani. Sakamakon wannan rashin hanya an ɗauki mace a cikin adaidaye sahu ana bin hanyar gona ana ta bi ƙasa mata ta haihu a cikin adaidaye sahu. Wannan kaga ai rashin adalci ne aka yi mana. Mazauna yankin sun ce wannan hanya da ake iya amfani da ita a da ta zama mai wahalar bi fiye da watanni 8 da suka shuɗe. Duk da gyaran da gwamnatin jiha ta yi mata ƙasa da shekara 3 da suka shuɗe. Ahmad Muhammad Kabir, wani mazaunin yankin, ya ƙara da cewa matsalar ta ƙara ta'azzara rashin tsaro domin 'yan daba suna amfani da yanayin cikin duhu domin kwatar wayoyi da farmakar masu wucewa. Hanyar nan yanzu ta zama ba ta da wani amfani, har kwacen waya ake yi a wannan hanyar duba da yanayin lalacewar ɗauke sawu da yake akan wannan hanyar. Wannan kuke namu da fatan zai je kunnuwan gun da ya kamata domin a samu gyara. A yayin da aujirawar madaci ke fama da rashin hanya mai kyau, al'ummar Yarawa ku sun bayyana cewa su ba ma su taɓa samun ingantacciyar hanya ba duk da cewa suna da tazarar kilomita 5 kacal da birnin Kano. Mazauna yankin sun ce duk da suna jin daɗin ayyukan da ake na hanyoyi a cikin birni, garuruwan karkara suna tunanin an manta da su. An ba mu ƙasa ma aka ce a zuba makabarta, muka ce a bar ƙasar da makabarta a zo a zuba mana a nan gurin. Har yanzu din abu ya ci tira, a gunnan an zuba tifar ƙasa ta kai 20 da ka fara wannan abu. Akwai kamfanoni an kai musu kuka sai suna biyar rabano, kuma gaskiya ne mun san suna biyar rabano, kuma su suka kashe gurin nan da kansu, amma gwamnati ba ta duba mu. In ba a yi mana titin nan ba akwai kura, saboda babura masu kafa ma ba su iya shigowa bare mota. In an yi ruwa inda ka san zaka kama kifi ba hanya ba kwata. A yanzu idan kai bako ba za ka ce sauka a kwanan Laraba ba, kunya kake ji, sai dai ka ce masa ya zo kan Hadeja Road ya tsaya, kai ka san ta inda zaka fita ka jagoranto shi. Motar da muka to da ita ta makale, ni na samu na tsallake, amma akwai wani mutum wanda muke tare da shi da wani kwatami ya ja shi haka tumu da farar yadda sakakal ta koma ruwan kanwa. Mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf dan Allah ya shigo cikin wannan al'amarin namu. Binciken Arewa Rediyo ya gano cewa yawan wucewar manyan motocin jigilar kaya masu ɗaukar nauyi ita ce ta ƙara taɓarɓarewar wannan hanya. Shugaban kungiyar cigaban al'ummar Yarawa Saifullahi Ibrahim ya bayyana lamarin a matsayin abin takaici da kuma hadari, yana roƙon gwamnatin jiha da ta gaggauta kawo musu dauki. Tun da aka kankare ta aka fitar da hanya ba a taba kawo mata wani dauki na kwalbati ko kuma na drainage ko na kwalta ba. Idan damuna ta kama ba ta biyuwa kwata-kwata. Mun mika takardu da kuma sakonni da muka tura da sauransu akan roƙon mai girma gwamna ya kawo mana dauki, kasancewar mun ga tana yin aikace-aikace a unguwanni da yawa da kuma tituna manya da yawa. Muna fatan wannan ma ta kasance mu ma dama da za a kawo mana dauki. Shi ma dagacin aujirawar madaci Alhaji Nasiru Umar ya ce suna ta roƙon kamfanonin da ke amfani da hanyar da su taimaka a gyara ta, amma babu wani ci gaba da aka gani. Wannan na kamfanuka ne yake gurɓata mana hanyar nan, kuma har mai girma shugaban hukuma na Geza ya kafa kwamiti akan mu kamfanuka don a gyara wannan drain din da yake fitar da ruwan yake gurɓata mana hanya. To amma har yanzu abin ya ci tira. Wannan lamari mun tura shi ga Allah mai girma gwamna a dube mu, a duba al'umma da suke nan a taimaka mu don ci gaba. A martaninsa kan korafan jama'a, kwamishinan ayyuka na jihar Kano injiniya Marwan Ahmad ya ce gwamnatin Kano na aiki tukuru wajen magance matsalolin hanyar da suka addaba al'umma nan take da zarar sun aika da korafinsa a rubuce. Da akwai bukatu mun sani da yawa na son a gina hanyoyi, muna sani da shi, kuma cikin da Allah za mu ɗauko shi lokaci don a aikata wannan ayyuka saboda jama'a samu sauki na zirga-zirga da kuma harkokin kasuwanci. Zai yi kyau idan jama'a lokacin da ka samu irin kalubale irin wannan na hanya to lalle su garzayo inda ya kamata su kai wannan labari saboda a san me kamata a yi don a nema musu sauki a harkokin su na zirga-zirga da kuma harkokin yau da gobe. A yanzu haka bayan gusawar damina an samu sauki na dan wani lokaci, amma mazauna aujirawar madaci da Yarawa na tsoron dawowar damina wacce ke tafa da barazanar rayuka, lafiyar yara, mata masu juna biyu har ma da tsofaffi. Muhammad Fadil Salihu kenan dauke da fassarar rahoton mu na ƙarshen mako wanda Victor Christopher ya haɗa mana. A wani ci gaban kuwa mazauna garuruwan Riruwai da Doguwa, karamar hukumar Doguwa, sun bayyana damuwa kan yadda aka ci gaba da yin watsi da aikin titin Doguwa mai tsawon kilomita 5 ba tare da an kammala ba. Korafin ya taso ne duk da cewa gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf ya amince da sake sabunta kwangilar aikin. A
a yayin da kwamishinan bibiya da tantance ayyukan gwamnati a jihar Kano Comrade Nura Ma'aji Sumaila ya kai ziyarar duba aikin. Mazauna yankin sun ce tsayawar aikin abin takaici ne. Ƙorafin da ɗan kwangila yake na a yi masa review gashi an yi masa kusan wata ɗaya da ya fice, kuma takwarorinsa da su ma aka musu irin wannan bukatun da sun koma sun kufa su tabbatar sun ga sun yi wannan aiki kafin wa'adin da aka ba su, amma shi gashi nan da ruruwa da nan har yanzu ba wani abu da yake. Shi ma wani shugaban al'umma Malam Saminu Adam ya bayyana halin da ake ciki a matsayin koma baya ga jama'ar yankin. Game da wannan magana ta aiki, kamar yadda idan ku ya gane muku ba da abubuwan da ya canza. To amma sakamakon zuwan da kuka yi, mu alhamdulillah tunda kuka zo sai mu to aiki na. Tunda in ya ga ba zai yi ba za a samu wani a baki. To mu wannan shi ne alhamdulillah kamar yadda idan ku ya gane muku babu wani aiki da aka zo aka yi. Kwanaki can dai da aka zo da wata gini da aka nemi wani takardu to shi kenan abin da ba zai yi kenan. Kwamishina Nura Ma'aji Sumaila ya ce aikin hanyar tudun wada mai tsawon kilomita 5 na ci gaba kuma ana sa ran kammalawa kafin watan Disamba. Kwamishinan lafiya na jihar Kano Dr. Abubakar Labaran Yusuf ya tabbatar da ƙudurin gwamnati na ci gaba da inganta abinci